Allah wai nan ba kofar gidan sisi bane nan ne kofar gidan sisi shi yasa na biyo da kai hanya muka zo gidan a'a kaga kawai ka bari ni tun da mahaifinta bai da mutunci kwanakin baya ya muna cin mutuncin nan ya kare mana ba sau ɗaya ba sau biyu ba gaskiya ni ba zan iya zama ba saboda bai san alfarma ba in dai akan san zai ne duk abin da zai faru a gurin nan sai ya same ni abokina sai na dawo ni zai ka gani ne ina nan gurin ko me zai faru ina gurin nan Hai, wani ke gani ana? ina wuni a wuno a mun lafiya A wuno. wallahi jan zai na zo kawo wallahi ɗan nan taka tun ranar na haɗe ita san ta ga zuciyata Kace idan komai zai faru inda akan zai ne kawo wallahi zan jure ina ƙaunar ta Laila Majnun. Iyayen soyayya. Ban hana ka zuwa kofar gidan nan ba? inda akan zai ne kawo wallahi zan jure ina ƙaunar ta Ya kana. Ya kana.